wannan labulan haba dan Allah amma dai dan Allah idan baba ya zo ka gaya mai kai yi rawa dan Allah kai ya ba mu kunya ka taimaka mana ni kaina abin da nake tunani kenan kin san wannan baban ne yana zuwa ne ta shi ya taka saboda kullum cikin magana wannan bikin yake kullum magana su kenan wannan bikin haba ka miji fa wani sai ne ka gashi nan salamu alaikum riga malam masallaci to ai duk gaggawa asara ta gida samu wannan shi ake kira samun guri wai hammata a diraya to ina tuwa ku bani ba ni ne uban biki to baba mu wallahi ai ka san Allah muke ranar nan ta zo mu tashi mu rakashe mu ragargaje da ni da mai gida to kuma baba dan Allah ya kanka an yi rawa da yawa an ne rawa ni da ruwa ai sai ruwan ɗari abin da ya sa ba zan yi rawa ba ina jin kunyan manyan mutane da dama a gurin nan na ka duba yaran nan honorable abbe na kallo na ba zan yi rawa a gabansa ba a ba shi kala yana nan ka duba aminu ringin yana nan yakubu muhammad yana nan kaga ba zan yi rawa ba amma dan na yi rawa a gaban sani zanja don cikin aiki ne dan sanda ya kama kare aka ce yana bai kare ne bai ce dare yayi isha sidi isha kuwa tun da yana kasan yi saboda tsabar daraktin idan ya yi kasan yi gaji ta ce su kira mana ai daraktin din kenan to kun ga wannan bikin namu ne ga ku ga siya ma ɗan samulmalai yarinya fara mai fara aniya wallahi sun yi macin an ya nuhu ba sanata ne kai ba ake ɓaɓɓoye mana nuhu an ya ba sanata ne kai ba ake yi mana rufa ido ake mana birin ga bisa sarkin ado addini ba kama kusa hannun dama ka raba ka ba kowa kana ɗaya daga cikin jaruman da suke ba jarumai kuɗi su ba su sutura su samo musu aiki su yi musu hanya wannan farilla tusa ga mai bacci to kai ko ta tusa bare mai ciki idan bai na barbashi gani za ka yi gama karatu yake shi yasa muke ce masa jarumi tuwo yayin ka baya shigewa zamani abokin tafiya nuwa abdullahi ɗan samulmulin jaruman hausa ɗan samulmulin jaruman kanewo ta ne alkawari ni da rawa sai rawar ɗari yara kuma ɗara ta ta iskanci ce ɗan maka baki na ne ban ya kuma muhammad ne bai kasa min baki na ba na ku ɗan rage mana tarbiyyar ɗaran juma'a rawa zai yi mana ko mace ne ban zama ya sa su layi yau ba aure ake aure kuma sallah ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama iyaye na mata kun ga laifi na in ne rawa to dan Allah ku daga murya an kuna sa rawa da ji yau zan yi shokin tsofaffi ku ga ku ga inda ake shokin tsofi yanzu baba yi za ka yi baba ka bari mu tashi mu ne yara baba gaban mu iya mu sun ji kujera sun fito sun tashi rawa in yi a sha rawa sun kuma yin rawa yayi a gabe da kalli sabon takun gawa kar ku zagaita ban ce ku tsaya ba mata ai wannan kiɗan da yan matan nan da ke kuraya masu gidan autan fuffuke mata yin ba rawar bashin aikin ne kuke rawar kucin tiɗe na harin take kai da kun ji ana gidan kirari sai mai masa in bar ku dai ƙarya in jiwa ku fito na gan ku mata dangin yawa taushi kabi da ku ba ka ko kawa in ba ku ba gida ko da uban suwa sai gida ya gyara yankun da da yawa ku ne uwar kudin mu kuri ba mai yawa idan na gina zaman kirga ne da ke koren saka akan jaddada martani bifo kai doka akan kai ajiyar iri bifo
mai duma da karar jarka. To fa mata in za ku juya kayan harka, to ni zan iya kai dare ina yin waka. Mai da muku martani wa 'ya'yan kuka, in nushe su majiya da ranar doka. Na buki dan rawa-rawa mata sai rawa, na buki dan rawa-rawa ran kamun gawa, na ga suna rawa-rawa komai na rawa, duk wata mai rawa-rawa za ta yi karawa. Cikin ruwa aikin bado, dan tsini na mashi bai kai tsinin ido, ya ji da mai kawa da gaya a cikin kwado. Kar ku wahal da kanku ku daidai gwargwado, ku kiyaye da bai takana da na mata adana banja ta kai muku.